fifita bayan ƙasa muna roƙon Allah ya ba mu kwancin gajen darajar da Allah ya wani lada gaban iyayen wani mata domin gabatar da takaitaccen bayani game da abin da ya shafe mu marayu mun sani kowa akwai irin jarabawan da Allah ya mushi mu Allah ya tarabce mu da rashin iyaye hakan ya sa muke fuskantar ƙalubale iri-iri wanda duk muka ƙoƙarin yin bayani za a ji amma ba za a fahimta ba kamar yadda muka fahimta saboda mutum bai shiga halin magaici ba kamar yadda muka shiga rashin iyaye yana sa marayu fuskanci ƙalubale masu yawa wanda haka yakan jawo mana tangarɗa a rayuwa saboda rashin samun tarbiyya abinci tufafi gun zama nagartaccen ilimin addini da na boko abinci yana kasancewa abu ne wanda aka fi buƙatuwarsa kullum sau uku ko kasa da haka amma samun sau ɗaya yakan gagara gurin marayu saboda babu wani tsayayyen namijin da yake kulawa da cin hakan ya sa ba ma samun isasshen abincin da zai gina mana jiki kamar wanda suke da iyaye maza maraicin na hana mu samun ababen more rayuwa wanda iyaye suke siya ma 'ya'yansu kamar su indomi bobo biskit lemu ayaba abarba naman kaza da sauransu waɗannan abubuwan da na zayyana wani za gani ba komai ba ne a gurin amma a gurin abu ne mai juna ƙwarai da gaske tufafi ya kan yanke ma rayuwa ya kasance yana sa kaya gagu saboda rashin hali hakan ya sa muke sanya tufafi wanda ya samu ba wanda ranmu yake so a wajen bikin sallah ko abin da ya danganta ka gida wajen kwana yakan gagu a gurin marayu saboda wasu sun gaji gidaje amma za ka samu babu da wasu suna zuba ruwa wasu kwanuka ya daga wasu kuwa iyayen siga sun ba sa gidan haya ba sa iya biya saboda rashin mataimaka saboda ba mu da wanda zai yi mana hakan yakan sa mana rayuwa a cikin kunci da rashin walwala ya Allah ka ƙara mana mu rayuwa kuri da yawan masu kula da amin Tarbiyya idan aka rasa mahaifi tarbiyya yakan kwace don iyaye mata suna da rauni hatta kai an samu matsalar da zai kawo lalacewar tarbiyyar marayu kamar shaye-shaye sata zinace da makamantan saboda rashin uba wanda yake taimakawa wajen tarbiyya ilimi a wajen mu marayu yana samun tangarɗa da zarar mu musu domin hidimar karatun mu da rauniyar mu yana gun uba ne uwa taimakawa kawai take idan ta wasu mataimaki to za a samu matsalar da zai kawo rushewar rayuwa waɗannan na daga cikin dalilan da ya sa marayu suke buƙatar samun nagartaccen ilimi domin mu taimaki kanmu iyayenmu mata da sauran al'umma gabaki ɗaya da ƙarshe muna fatan alkhairi ga masu ba da gudunmawa domin tafiyar da wannan makaranta cikakkiyar godiya ga shugaban makaranta darakto malam usman yaya idris da sauran malamanmu Allah ka bani ikon taimakawa amin